A ranar 4 ga Maris 1978 aka ƙaddamar da gidauniyar masallacin Murtala na Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 4 ga watan Maris 1978, aka tara Naira 140,000 a taron gidauniyar ginin masallacin Juma'a na Murtala da ke Kano. Babbar gudunmawar ta fito ne daga haɗakar 'yan kasuwar Kano da suka ba da Naira 75,000. Akwai kuma wani bawan Allah da bai amince a bayyana sunansa ba, wanda shi kuma ya ba da kyautar Naira 25,000. Gwamnan Kano Kanar Sani Bello da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero kowannensu ya ba da gudunmuwar Naira 500. Baya ga wannan, gaba ɗaya hakiman masarautar Kano sun amince su ba da gudunmuwar kaso 5 cikin 100 na albashinsu na watan Maris. Kwamishinan Tarayya na Albarkatun Ruwa Alhaji Ibrahim El Yakub ya ba da Naira 2,000. Alhaji Muhammad Hussaini da Alhaji Muhammad Shuwa Naira 6,000, yayin da Alhaji Miko Abdullah ya ba da Naira 5,000. Shi ma Alhaji Baballe Babaleku ya ba da Naira 5,000. Sai kuma kwamandan rundunar soji da ke Kano Kanar MPS Adamu wanda ya ba da Naira 3,000. Sauran waɗanda suka ba da gudunmawar sun haɗa da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wanda ya ba da Naira 500. Akwai kuma Alhaji Baba na Abba Naira 2,000 da kwamishinan harkokin cikin gida da yaɗa labarai Alhaji Muhammadu Maude Naira 1,000. Malam Bala Kekere kuma ya ba da buhun siminti 10. A jawabin da ya gabata wurin taron, gwamnan jihar Kano Kanar Sani Bello ya bayyana cewa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano ne suka fara ginin masallacin da nufin kammalawa cikin watan Yulin 1978. Gwamnan ya ce gwamnati ba ta niyyar neman taimakon kowa wurin kammala aikin ba, amma tashin farashin kayan gini ne yasa ta kaddamar da gidauniyar. A nasu jawabin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya bayyana kyawawan halayen shugaban ƙasa Janar Murtala Ramat Muhammad. Sannan ya kira ga al'ummar musulmi su koyi da shi, ya kuma sanar da cewa idan aka kammala masallacin za a mayar da shi na Juma'a. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.